kwarjini dan kagada madubin fansa shiri na garke kowa ya yarda kwarjini yayi nisa kowa rasa kashi ya sai zada ban gano yaya ba fadar su an ta karya sai huda gashi sun hankura suna zuwa malabar karkanda masu karyar zance a ganin gidansu sun hango su da mai fada ya cika kenan sai uban tafiya na bar mana kuka Aisha da baya da baya Aisha tantan da baya Aisha rawar fasa kwarya Aisha rawa ne da jini na ki bar mashi kuka Aisha baki da tanka Aisha ban iya komai in ba tare da ke ba Aisha bar mana kuka Aisha baki da tanka Aisha ba zan iya tabara nake ni yar alkawari dai tabara nake dan ni alkawari ne to bani guje maka dan zane garari dai harbi haka bai sa in rikice haka nan dai dole na ka kara dan kyawun haka nan dai da kwalliya nake mizanin jika ne dai alkawari sama kullum muke sama shi dai Allah ne na kama na yi alfahari dai sabo shi aka wako tabara nake ni yar alkawari dai tabara nake dan ni alkawari ne to bani guje maka dan zane garari dai harbi haka bai sa in rikice haka nan dai dole na ka kara dan kyawun haka nan dai da kwalliya nake mizanin jika ne dai alkawari sama kullum muke sama shi dai Allah ne na kama na yi alfahari dai sabo shi aka wako ke majadi na yi tafiya kundin ilimi kuma Aisha bar mana kuka Aisha da baya da baya Aisha tantan da baya Aisha rawar fasa kwarya Aisha rawa ne da jini na ki bar mashi kuka Aisha baki da tanka Aisha ban iya komai in ba tare da ke ba Aisha bar mana kuka Aisha baki da tanka Aisha ba zan iya komai ba in ba tare da ke ba Aisha Indo a ya faɗi nake a cikin biyu da ke na ce mu yi mu biyu ashe kina da hali biyu sa'a masu gida biyu jira nake ki yan biyu hayama gashi Jamila ta yi bari a ranar jaji bari wai dan tsuntsu ya ga kwari ya ce a harbo ya uzuri in gyaɗa sarkin sihiri in mutu zaki sai sukari a haske raya gari tantabara yar alkawari da goron albishiri za ku ji kun ba ni gari hayama a riri sai da ke amarya marhu dole sai tukunya shi na baya baya kauye arzikin maraya wanda ya fi gaya da shi ka sai ya bar su kwarya lokacin ki ne tabbas magiyanki sun yi karya